ina fa san shafa ba san wasa ba. Kai ni fa tsoron yayan nan nata nake ji fa. Wallahi ina tsoron dan daban nan. Dan yanzu yana zuwa bacewa zan yi. Kai kana maganan kana tsoron yayanta, ni na ce ma ko aljani ne mutum bi sai hani zuwa gurin ta. To shikenan aljani ne mutum da kai ka bari fa. Ni dai na ga ma wallahi yana zuwa bacewa zan yi. Wa alaikum assalam. Amma mai gida kai ba ku san ba zama bayan isha nan guraren ba. Kai mu gida ne gida. Ka kada mu ko ka zauna za ka san daga baya. Ba damuwa. Bari kawai. To kai ka dai ji abin da ban Allah ne yake cewa. Ina ga fashi maganin yayan nan nata yake yi fa. Ba ma ya sani ko su ne masu santa a layin nan. Ina kuwa Kai dan Allah kai shiru dan Allah. Kai ka daina wannan magana. ni dai na ga ma ina ganin abun gudu kashe kunne zan yi. Oh shikenan. To Wasa kake kai. Kai ina san shafa. Zuwa ne suka zauna mana kan yara. kana jin magana da ake kuwa? Kai Allah ka rada nan da Allah ka bin tsoro. Na baka tsoro. Maganan mutane da Kai magana nake ji a sama fa. Maganan mutane ne. Wani irin wasa na ji magana wai kana cewa wasa. Wasa wani irin wasa? Wannan fa ba maganan wasa bane fa. Kai kake ganin wasa. Kana ganin wasa ne. Baka sai inda nake son yarinyar nan bane kawai. Indai kake kamar wasa nake maka. Kai ni fa tsoron yayin yarinyar nan nake ji. Wallahi tsoron shi nake. Kai wai ya za a yi ni in gaya ma ko aljani ne mutum ko aljani bi sai ya hana ni in zo gurin yarinyar nan bi. Kai ina son shafawa. Ina san kana son shafa. Ka Zuwa san zauna mana kan yara. Allah ka wani tsorata ni Allah. na tsorata ka baka jabin nake cewa bane? Anya bishan nan babu aljanu kuwa. Allah maganan mutane ne fa iska ke tsakowa fa. Anya zan iya yarda da haka? Su koma da kansu. Magana ne da gaske fa. Magana ne. Kai Anya wurin nan wurin zama ne kuwa. kaji ne kaji? Na ji mana. Ka dai tsaya ta hito. Ka tabbata ka ji kenan. Dan Allah ka tsaya ta Kai ba zan iya tsayawa ba ka ji. Kaga. Kai aljanu ne ba. Ka tsaya. Wallahi aljanu ne. Da Allah. Ga ɗayan nan, bugawa mana shi, zai wuri.